duwanda yake wannan sura yana biya ta a kullun kamar yadda zamu bayani a yanzu to insha Allah wannan sirri jalabi ne mai karfin gaske kuma alkhairi ne ga duwanda ya rike alkhairi zai rinka shigo mai ta inda yake tunani da ta inda baya tunani alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam a'udzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسأل الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير تكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركم دون اللوكتي بركم دساكي هدواء وننشان اللهم من البركان أجائب الأسرار كر أمنتا إنيوني فرقون هدواء مدكي دين سبسكرايب لايكين شيرين زواغ يا أيها دعال الأمة سأمفانا إذن كما تنتين من التاري تبركم دون اللوكتي ayo mun zo muku da wannan fa'ida na wannan sura mai matukar daraja sura mai wannan sirri ga duk wanda ya rike to insha Allah zai rinka samun jalabi ma'ana alkhairi za su rinka shigo mai ta inda yake tunani da ta inda baya tunani in short kawai wannan sirri jalabi ne ga duk wanda ya rike kuma samun alkhairi ne kwana biyu mun dan lokaci ba mu kawo fa'ida ba saboda mun samu dama ba shi yasa amma yau insha Allah mun dawo da karfin mu zamu ci gaba da daga yanda muka tsaya to wannan sirri ne na wannan sura bismillahir rahmanir rahim idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا تو wannan sura ce mutun zai rike ya dawoma yana karanta ta amma yadda ake karatun shine daidai lokacin da rana take bullowa da safe kenan daidai lokacin fitowar rana mutun zai karanta wannan sura kafa 10 babu yawa wannan fa'ida ne da cikin minti 5 kai ka gama sannan kuma a ranan daidai lokacin faduwar rana mutun ya sake karantawa kafa 10 to duk wanda ya rike wannan ya dawoma yana yi to fa insha Allah zai ga alkhairai iri-iri wato irin wayannan sirrika suna nan da yawa ba su da yawa amma sai wa kuma wanda Allah ya ba mu dama zai iya rikewa gashi sirri ne ba mai wahala ba ba wahala kuma ba bata lokaci amma kuma alkhairin da yake ciki yana da yawa to ga sunan irin su suna nan da yawa wanda zaka ga basu da yawa basu da wahala amma kuma daman wanda Allah zai ba mu dama ya rinka ma tunawan ya rinka yi to gaskiya saboda sirka ne wanda basu da wahala amma kuma saboda yanayin karfin su ba kowa bane ke iyawa to alasa duk wanda ya ji wannan Allah ya bashi daman iyawa kuma ya bashi daman ganin alkhairin da yake cikin wannan sirri wa dumtum fi riayatillah wa salatu wassalamu ala sayidina muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin assalamu alaikum wa rahmatullah